wabarakatuhu. Sunana Ibrahim Said a cikin wannan channel tamu mai albarka tashar DJ da Garriox TV. Kamar yadda na gaya muku yan uwa, yanda za ku ƙara saurin wayar ku da kuma yanda za ta ƙara sauri da kanta, shine hanyar da zan nuna muku yanzu. Yanzu alal misali wani lokacin kamar da kuke gani yanzu haka nan, bari a ce za ka ga da zaran za ka ga wayarka ba ta ma abu da sauri, za ta fara wani slow haka. Kamar yadda kuke gani yanzu hakan nan na buɗe data na, to yanzu hakan nan bari datar ta buɗe yanda abun yake. Kamar yanzu hakan nan daga na shiga waje haka za ta zo tana min wasu slow. Yanzu bari in shiga email ku gani, kan ta buɗe min yanzu hakan nan kun kalla, yanzu ya kamata a ce ta buɗe amma kuma bai buɗe ba har yanzu. To kun gani wannan in ina da wani ayyuka a gabana, iya buɗe wannan email ɗin ma zai tsaya ya ɓata min lokaci wani second nawa. Yanzu hakan nan inda za ku ƙirga sakanni ya kai 20 ya ci amma kuma bai buɗe ba, yanzu ne ma yake kan buɗewa. To kamar yanda na faɗa muku akan cewa zan muku hanyar da za ku yi ku dakatar irin wannan abu, shine bari mu je ku gani. Bari mu je cikin direct kawai ba tare da mun ta wannan ya kai ba. Kai tsaye yanzu abin da zai faru shine mu shiga cikin Play Store direct. Bayan mun shigo cikin Play Store, sai dai ku yi haƙuri saboda na gaya muku akan cewa tana slow. To bayan mun shiga cikin Play Store mu kamar haka, zuwan gurin gashi na wajen layi uku na wajen nan da kuke gani, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka ɗan jira shi. Nan gashi nan da aka ce my apps and games, sai ka shiga haka, sai ka ɗan jira saboda na gaya muku akan cewa tana slow. Aku ɗan yi haƙuri saboda ku gani. Yawwa, wato abin da yake kawo mata problem a nan shifted nasu, idan kuma ba a yi ba zai dinga slow sabida ba zai taɓa yiwuwa a ce application sama da guda 5 suna neman update waya kuma har ya samu dama yana yanda ranshi yake so. A'a, ba zai yiwu ba. Har yanzu waya bata samu ƙarfin wannan ba sabida ko da yaushe ana sabon application ne. Kun gani yanzu application da suke kan nan gurin kun ga ai sun yi yawa wanda suke neman update. To ka gani dole za ka tsaya a nan gurin gaba ɗaya kai update nasu sabida ko da nawa zai ci ma, ko da datan ka zai ƙare, ka haƙura ka ƙara siya kai update nasu don nema wa wayan ka zaman lafiya. Sabida wayan nan gaba ɗaya yanzu haka da kuke gani suna neman update. To duk abin da zan yi ba zan taɓa jin daɗin wannan wayan nawa ba. Abu gashi nan a nan gurin, ka zo nan gashi nan guda 20 ka duba suke neman update. To ka gani wannan ina, hakan ba zai ba wa waya ta dama ta yi abin da ranta yake so ba sabida wayan nan gaba ɗayansu tsofin version ne kuma an yi sabon version a kansu. To ka gani dole ne mu tsaya mu zo mu kula cewa duk irin bayan sati ɗaya haka mu zo nan gurin mu dinga dubawa sabida wani application ne update nashi ya sauka, sannan mu yi update nashi. In ba haka ba wayarka ba za ta taɓa samun zaman lafiya kamar yanzu haka kana cikin chatting naka haka za ka ga wayanka da kanta ta yi shifting ta fita. Irin waƴannan abubuwan ana ta yin comment a kansu, ana gaya min gashi yaya za a yi kaza. To in kuka bi wannan hanyar bi'iznillahi zai rufe muku dukkanin wani wannan slow na cikin wayan ku gabaki ɗaya. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Idan ya burge ka, ka yi liking. Kuma yau shine farkon zuwanka cikin wannan channel mai albarka, za ka danna mana subscribing, ka danna ƙararrawa da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a sanar da kai. Wannan shine ƙarshen bidiyon, sai mun haɗu a kashi na gaba.